Adam ne. About this. Yeah. Mun bayyana yanzu da muna cikin boyayyu. Saurin me kuke da kuke jera mu sahun gajiyayyu. Aikinmu ba kamar kowanne ba, dole sai da dabaru. Sannan a sannu wata ran za ku hango mu cikin shahararru. Dan aikin yanzu na fara, masu san in haƙura sai kun ƙara jira. Yanzu ma wasu zan tsara, in na tsara in je in rera. In na rera in tura, YouTube ɗina in dora. Babu simi ba dabara, wata ran jirgin mu Allahu ya tura. Ba ma sarewa, muna hango nasarar mu. Duk daren dadewa wata rana za a yi da mu. Daga lokacin da muka bayyana to game is over. Mu sha wuya gabanin mu zo mu saba. Amma yanzu ka san ko ba a faɗa ba, dole mijin iya ba ake a kira shi ubafa. Na tsani kalmar jira tunda na gane aiki tukuri ke ka nasara. Gafara kai hattara, roƙi Allah dan ka samu kyakkyawan kaddara. Layin da gaskiya ta fito nan ne zana bita. Mun aje musu abin da za su ta bita, sai dai an ce recruit is bita. Duk daren dadewa in kai haƙuri sai ka tsinci riba. Daga jin kalaman mu ka san babu dagiya a ciki dan mun saba. Yadda kake ganin saukin aikin ka, mu ma wannan ba mu wahala ba. Sai ka tashi gwadawa za ka gane baiwa ce ba dukai ba. Ban fara dan in daina ba, ban ɗauka dan in aje ba. Nasara kullum muke hangowa a ciki ba faɗuwa ba.